ka raba da ni da ke na yi anniyar zama da ke babu mai raba mani da ke na ba mu kullum zuciya. Wuce ka raba da ni da kai na yi anniyar zama da kai babu mai raba mani da kai na ba mu kullum zuciya. Wata shaida suke ni naki ne, da za a tsaga jinin jiki sunanki ne. Mutuwar fuja'a ta zo sanadinki ne, maza kama hannuna ki taho ta damana, da zan rasa ki masoyiya ranar kwazambar duniya. Wuce ka raba da ni da kai na ya anniyar zama da kai babu mai raba mani da ke na ba mu kullum zuciya. Soyayya daɗi in kai dace da mai sanka, ka san wata rana ba za ki sani kuka ba. Soyayya daɗi ne dace da mai sona a rayuwa. Mazaje Tsautsayi. Wai kwana biyu na gaba da ganin ka ne. ina nan mazaje. Ka boye kenan. Ina nan kawai sai dai ka gana koma gefe Ni na dauka ai ka tafi farauta ne. Ina gefe nake koma in sha wiwi na in yi shiru. Har yanzu baka daina shan wiwin ba kenan. Wiwin wasa ce na gama. Wiwin roba ne. Wai ina zuwa ka kalli wannan wasan na Malam Hudu? Kai wasan nan kowa ya gan shi a Malam Hudu ya saki sabon bidiyo ne? Ka san ni channel din shi nake subscribing a YouTube. To ai akwai wanda yake wa aiki. Dan Allah. Kai bari in gaya ma wannan assignment ne, ka shiga YouTube ka yi searching The Jux TV, zaka samu duk wasu abubuwa na nishadi, fina-finai ne, mai duk wani abu da ya danganci Hausa zaka samu a The Jux TV. The Jux TV sukan sa waka, su sa rawa. Ka san yadda ake rawan Michael Jackson din nan, muna da masu yi a arewa. To The Jux TV suna da masu yi. Wasan barkwanci. Malam Hudu da ya saki abu. Bakam za gan shi a fito a The Jux TV. Shi ma yana saki. To kai kakka bari a barka a baya, ka zama updated. Kai ma ka shiga tashar arewa, kai subscribing The Jux TV. To insha Allah yanzu ai ina ma da wayan a kusa da ni. Yanzu zan shiga YouTube. In searching The Jux TV. The Jux TV. Yawwa. Sai in danna musu subscribing ko? To amma ba sai na danna kararrawa ba ko? Ina ka danna kararrawa. Ai idan ka danna kararrawan nan ana saki sai dai ka ga ta fado kan wayanka. An ce in mun yi subscribing kudin wayan mu ake cira. Kai dai baka rabuwa da barkwanci wallahi. Ba wani kudin waya, ba data kake sawa ba? Wasu ma free suke yi. Ka san mun dauka in mun yi subscribing duk wata sai mun biya su wani abu ne. Ai na haba. Ai in kai subscribing ma sai dai kai a biya ka ai. Okay, shi subscribing din mun yi kawai zamu duk in video zamu gani ne. Maimakon ka je kai ta searching kana neman abubuwa da ya danganci arewa. Idan kai subscribing kawai sai dai kaga kana shiga YouTube za ka ya faɗo akan screen ɗinka. To an gama. Assalamu alaikum jama'a. Kamar da kuka sani sunana Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu. To Allah ku shiga YouTube channel ku yi subscribe din The Jux TV domin samun nishadi a koda yaushe. Na san gashi nan mun rubuta a cikin screen The Jux TV, ku yi subscribe sannan kuma danna kararrawa. Na san duk ma abin da channel din suke za ku ganshi a bayana yana fitowa. Yawwa, nagode. Naku Mazaje. Soyayya daɗi in kai dace da